wallahi mijinka dan iska ne dan iska ne mijinka na ganta a hotel ba wannan ka ganta tana sa jalabiya kullum ba to dan iska ne akwai su a cikin hotel akwai su a cikin ada gidan mata aure suna zuwa ni bai taba gani dan iska kamar mijinka ba ba taba gani dan iska wallahi wane ne kan ki kare shi wet wanda kin kai mai ke ka je ga iyali na ke ka ce dan iska nake ke ga nan ga hotel kamata mun kai kuma ke ka ga wani ke ka don kira ba aure ko tambaya ta don kira ba aure ko da wace wacce kika hada mu munahinci wai ga ko aya kuriya ga ta yau ga ma wata nan ba da bashat bashat to alhamdulillah me tsada ta ko wala wani ya ta naira 300 da nawa ne iPhone ne naira 300 da kasa 300 da kasa alhamdulillah Sufiyana, alhamdulillah ya yaho duwa da za a yi Sufiyana